A yau 4 ga watan 7 shekara 2026 daga nan babban birnin jiha Dutse. Yau ne aka gudanar da hawan kara na babbar sallah daga unguwar 744 tare da haɗakar unguwar ɗan masara sabuwar takur a cikin babban birnin jihar Jigawa. Hawa ne wanda ya ƙayatar da mutane kuma yake ɗebe musu kewa. Da ƙari hawa ne wanda yake ƙara ƙulla ƙauna wanda ko ganshi yana sanye ne da kayan hawa irin na mahayan gaske kamar hakimai a cikin wannan jiha ko in ce a cikin wannan birni na Dutse. A wani gefen za ku ga jami'an tsaro suna kai komo wajen bawa waɗanda suke gudanar da wannan hawa kariya da kuma daidaita abubuwa domin su tafi yadda ya kamata. Amma fa duka waɗannan da kake kallo ba jami'an gaske bane. Dama unguwa ce wacce ta haɗa ma'aikata jami'an tsaro, 'yan sanda, mopol da sauran makamantan jami'ai da kuma ma'aikatan gwamnati. Daga ƙarshe dai mai girma sarki ya ja hankalin matasa su daina zaman banza, domin zaman banza shi ke haddasa shaye-shaye da kuma ɗauke-ɗauke. Farko dai muna yi wa girma barka da zuwa. A fatan an yi sallah lafiya. Muna yi wa yammacin musulmi baki daya. Fatan an yi sallah lafiya. Sannan muna son ne kira ga matasan a riƙe al'adu, musamman al'adun na gargajiya. A yi riko da al'ada. Sannan muna jan kunnen matasanmu a guji shaye-shaye, a kama sana'a. Muna yi wa daukacin musulmi baki daya fatan an yi sallah lafiya. Mun samu zarafin tattauna da wata matashiya wacce ta faɗa mana sunanta da kuma dalilin zuwanta wannan waje. Amina Tasiu, na zo ne daga ɗan masara, tsangaya. Na zo ina farin ciki da wannan kallawa da aka yi, kuma Allah ya mayar da kowa shi lafiya. Wani hakimi shi ma mai wakilta wani sashi a cikin wannan hawa ya tofa albarkacin bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa kowa da kowa ban gajiya da fatan Allah ya mai da kowa lafiya. So kiran da zan yi ga matasa, kira na farko shine akan illar shaye-shaye. Shine babban abin da yake damun matasan mu a yanzu, yake ja su ga matsala, ga hallaka, haukacewa, sace-sace da dukkanin wani abu. Muna kira ga matasan mu da su dukufa da neman ilimi da yin sana'a komai da. A ƙarshe dai kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga tashar Alfahari 24 akan manhajar YouTube. Sannan za ku iya bibiyar mu akan shafinmu mai suna Alfahari Reporters na Facebook. Ku yi mana sharing. Sai ku manta dai suna na Adam Daji.